Barkanmu da wannan lokaci ‘yan uwa maza da mata. Insha Allahu yau zan nuna muku yadda ake canja ma bidiyo background da kayan master. Yawwa. Abu na farko ku tabbata kun yi downloading ɗin kayan master a Play Store ko ku downloading ɗin shi a in kuka yi searching a Google za ku samu kayan master. Da farko za ku buɗe kayan master ɗinku. Idan kuka buɗe kayan master ya gama lodi kamar haka. Za ku ga da farko yadda ake canja ma bidiyo background. Yawwa, da farko za ku taɓa nan wannan guri mai alama plus sai ku sa size ɗin bidiyon da kuke so. Idan kuka sa size ɗin bidiyon da kuke so, yanzu bari mu sa 16.9 irin na YouTube kenan. Idan kuka taɓa zai buɗe muku kamar haka. In ya buɗe muku to abu na farko da ya kamata ku yi, background ɗin da kuke so ya kasance a cikin bidiyo ɗin sai ku taɓa media. Idan kuka taɓa media ya buɗe muku haka sai ku ɗauko asalin background ɗin da kuke so ya kasance a jikin bidiyo ɗinku. Yawwa, misali na buɗe nan, kuna gani na buɗe, zan zaɓi hoton da nake so ya zamana a cikin bidiyo ɗina. Yawwa, misali in ce na ɗauko wannan, kun gan shi sai ku taɓa alamar maki ɗin nan. Yawwa, kun gan shi bidiyon ya hau, sai ku resizing ɗin shi yadda kuke so. Misali kun gani na sa shi yadda nake so, sai in taɓa makin, sai in ɗan taɓa hoton tukunan ƙara jan shi daidai iya tsayin da nake so ya kasance. Sai ka dawo farko to za ka taɓa wajen layer ɗin nan. Abu na biyu da za ku taɓa layer. Idan kuka taɓa layer sai ku ɗauko asalin bidiyon da kuke so ku canja background ɗin. Misali gashi nan wannan za ku gan shi da koren baya bidiyon. Idan kuna so ku canja ma bidiyo background yayi kyau ya kasance bayan shi kore ne, sai ku ɗauko bidiyon ku sa. Kun ga bidiyo na ya hau. Yawwa, idan bidiyo ya hau sai ku zo nan ku duba nan, ku zo chroma key. Idan kuka zo chroma key sai ku taɓa chroma key sai ku kunna. Nan farko za ku ga ya nuna kore. A nan za ku zaɓi asalin kalan da yake jikin bayan bidiyo, ko da wani kala ne za ku iya canjawa. Yawwa, idan kuka taɓa kun ga da yake kore ne, to sai ku zo nan key ɗin sai ku taɓa alama na inda hoto zai kasance. Na biyu kuma na cire background ɗin, za ku adjusting ɗin shi har yanda kuke so. To kun gani bayan bidiyo ya fita, kun gani ko? Yanzu zan ƙara ma bidiyon girma. Kun gani na canja ma bidiyo na background. Asalin bidiyon gashi nan da kore, amma za ku ƙara adjusting ɗin shi chroma key ɗin. Za ku rage na ƙasa sai ku ɗan ƙara na sama saboda bidiyon ya fito da kyau. Yawwa, idan kuka gama kun ga yanzu bidiyo ya fito yanda ake so. Yawwa, abu na gaba da za ku yi shine idan kuna so ku rubuta wani ɗan rubutu, misali za ku rubuta sunan bidiyo. Misali in ce matan zamani TV zamani. Yawwa, na ɗauko matan zamani sai in ƙara girman shi, sai in sa shi a daidai inda nake so ya kasance. Sai in zo in ɗau font na bidiyo ɗin, font ɗin rubutu kai da nake so. Ga su nan font kala-kala, sai wanda kuka zaɓa. Misali in sa wannan, kun gan shi na zaɓi. Yawwa, to sai ku sa shi a daidai yadda kuke so, sai ku canja mai kalan da kuke so ya kasance. Misali in sa blue, kun ga rubutun ya koma blue. Zan iya ƙara canja mai wani kalan da na ga ya zauna min da kyau. Yawwa, to kun gani yanzu rubutun sai ku adjusting ɗin shi daga daidai inda kuke so ya kasance har zuwa ƙarshe. To yanzu kun ga dai bidiyon mu ya canju. Assalamu alaikum warahmatullahi. Za ku iya ƙara mai ƙara, kuma za ku iya canja murya duka a cikin wannan kayan master ɗin. Abu na gaba, idan kuna da logo na channel ɗinku ko wani logo da kuke so ku sa, za ku zo nan shi ma ku ɗauko logo ɗin da kuke so ku sa a jikin bidiyo. Misali ga logon da nake so, ko hoto ko wani abu da kuke so ku sa a ciki. Ga su nan dai kala-kala. Ina so in nuna muku yadda ake sa logo. Misali gashi wannan, na ɗauko wannan logo ɗin, kun gan shi logo ya nuna. A nan
in kuna son sai ku taɓa irin salon logo ɗin da kuke so, sai ku taɓa cropping, sai ku sa round. Da yake ne channel ɗina ina aiki da round ne, sai ku adjusting ɗin shi, girman shi ku sa shi a daidai inda kuke so. Yawwa, to kun gani yanzu na gama canja ma video background. Idan kun gama sai ku yi exporting ɗin shi. Za ku zo ku sa size ɗin da kuke so, 360 ne ko SD ne, ga kuma quality ɗin shi. Kun ga wannan yanzu idan na exporting zai ba da MB 42, amma idan na rage shi nan quality ɗin kenan, nan inda nake ja ɗin nan kun gani bitrate ɗin bidiyo ɗin kenan, gashi nan ina canjawa duk yanda nake so. Yanzu na sa shi a 4.87 Mbps, ya ba da MB 27. Kuna gamawa dai za ku exporting haka, za ku ga ya fara tafiya, exporting ya fara tafiya, gashi nan yana kan tafiya. Za ku ɗan jira shi har zuwa ya gama. Idan ya gama exporting, bidiyon ku ya yi ready kenan. Za ku je cikin gallery ɗinku, za ku ga bidiyon da kuka editing. Kowane irin bidiyo za ku iya editing ɗin shi, ku cire bayan da kuke so, ku mai yanda kuke so. To insha Allah a bidiyon mu na gaba kuma za nuna muku yanda za ku canja murya ya koma muryar yara ko muryan kowace irin murya ma kuke so ku samu bidiyo, da yanda sauran abubuwan da ya kamata. Ku ci gaba da bin mu a wannan shafin na Matan Zamani TV domin samun fa'ida mai yawa da yanda za ku koyi abubuwa kala-kala iri-iri. Mun gode. Sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba, nan ba da daɗewa ba. Nan na bar shi yana exporting ne, yawwa, nan an bar shi yana exporting. Idan ya gama, ga wasu daga cikin bidiyon da na canja musu background, zan buɗe